masu kallon har yanzu dai muna nan akan yadda za a haɗa wannan shi. Yanzu mun haɗa wannan fallayen guda hudu ɗaya, mun haɗa biyu daban a biyu daban. Da haka yanzu misali sai mu gyara shi, yadda za mu gyara shi sai muke son mu yi kalmashin ƙasan mu kalmar sarewa. Kalmasa ɓangare ɗaya, ɓangare na shi ma mun kalmasa ba wanda ya rage sai mu haɗa shi sai mu duba ga inci na ake buƙata a sama. Zamu iya sa inci 7 da rabi, shi mun sa inci 7 da rabi. Wannan ta babba ce ba ta yaro. Sai mu sa 7 da rabi ɗin yadda muka sa wacce kuma 7 da rabi. Sai mu juya shi inda mun haɗa ya kusa haɗuwa. Ya kusa haɗuwa. Abin da ya rage masu kallon ku biyo mu kuma ku ci gaba da tuhu don ku ga yadda za mu haɗa wannan kafa ɗaya wannan ɗaya za mu haɗa idan ya zama wando yadda zai iya sa shi.